Cancer is uncontrolled growth of abnormal cells in the body and destroy the normal body tissue. Cancer is the second leading cause of death globally, accounting for about 9.7 million deaths in 2022. But there is hope. Early detection and prevention can save life. We will explore the facts about the cancer, its types, risk factor and symptoms, importance of screening and its prevention. Ko kun san cewa cancer wato ciwon daji ita ce cuta ta biyu take haifar da mutuwa a duk fadin duniya. Alƙaluma sun bayyana cewa ciwon daji na haifar da mutuwar sama da mutum 72,000 a shekara a Najeriya. Ire-iren ciwon daji sun haɗa da ciwon daji na mahaifa, ciwon daji na mama, ciwon daji na ƙwaƙwalwa, ciwon daji na jini, ciwon daji na huhu, ciwon daji na hanji, ciwon daji na prostate da ciwon daji na fata da dai sauransu. Ciwon dajin mama ciwo ne wanda ƙwayoyin halitta wanda suke ba a daidai ba suke fitowa a cikin mama kuma su zama ƙari. Ciwon daji shine mafi yawan dajin da aka fi samu a matan duk duniya. A Najeriya kashi 22.7 na sababbin ciwon daji a mata ne. Abubuwan da za su iya sa mutum ya kamu da ciwon dajin mama shine mutum ya kasance na mace ko suna da tarihin shi a dangi ko gado ko kuma shekaru daga shekara 40 sama ko cushewa a mama ko kuma haske mai cutarwa watan radiation ko kuma matan da basu fara al'ada da wuri ba ko kuma basu daina da wuri ba da kuma matan da basu taba haihuwa ba. Alamomin gane ciwon dajin mama: dunkule ko kauri a mama, canzawa a launi ko yanayin mama, motsiwa a mama, fitar ruwa daga kan mama, zafi ko tauri a mama, bambanci a tsakanin mama guda biyu. Yanda za a iya gane ciwon dajin mama: hoton mama a duk shekara daga mata masu shekara 40 sama, duba mama a asibiti da kuma duba mama a karan kai. Yanda ake magance ciwon dajin mama: tiyata a cire shi, amfani da magunguna, amfani da haske mai cutarwa wato radiation. Ganowa da wuri ya kan sauƙaƙa da magance ta kuma ya fi fa'ida sosai. Hanyoyin kare kanka daga ciwon daji sun haɗa da daidaita nauyin jiki, motsa jiki akai-akai, gujewan taba, cin abinci mai kyau, iyakance baraza, karin kanka daga hasken rana, sa'annan takaita hasken mai hatsari da sauransu. Share this video with your loved ones to create awareness, get informed, get screened, and get treated. Together we can fight cancer. Thank you.